tawaga ta kirista daga garin da ake kira Najran, yanzu na cikin kasar Saudiya, suka yi tattaki suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen mutum 60 sun zo don su yi masa tambayoyi kan matsayarsa, fahimtarsa game da annabi Isa. Manzo Allah ya karbe su a cikin masallaci don girmama su, don su ji cewa bai wulakanta su ko cin mutuncin su ba. Ya zauna tare da su, suka yi duk tambayoyi yana ba su ansa. To duk abin da ya kamata su ji su gamsu cewa annabi Isa ba dan Allah bane, manzo Allah ya faɗa musu, kamar yadda ayoyin nan suka yi sharhi. Amma tare da haka sai suka ce su san ba su yarda ba. Da suka ce ba su yarda ba sai Allah ya sauko da wannan ayar cewa abinda za ku rufe tattaunawar ku da shi shine yanzu tun da kai ka ce kaza su sun ce kaza ba su yarda ba, su yarda kai da su a zo a taro ai taron Allah ne. Ayar tana sauka sai manzo Allah ya je gida, ya fito da Fatima da Aliyu da Hassan da Hussein, yace wannan waɗansu daga cikin ƴaƴana ko ahlul bait din da kenan, ga suna so kuma ku kirawo naku. To cikin shugabannin da suka zo da su Kirista din akwai mutumin da ake kira al-Aqib da kuma as-Sayyid. Sai suka koma gefe suka tattauna da juna cewa yaya mu je mu gaito ƴaƴanmu mu zo a yi taron Allah din ko kuwa. Sai ɗaya daga cikin sai ce kai ka san ni na sani ƙarya muke, gaskiya yake. Matukar mun yadda mun je an yi taron wannan Allah din to mu za mu kwana a ciki, kawai mu je mu yi sulhu da shi ya kyale mu akan addinin mu, za mu ba da jizya, ya tura mana wakili duk shekara a je a karɓi kuɗin haraji da za a baiwa gwamnatin musulunci. Mun yadda amma ya kyale mu kan addinin mu, amma wani taron Allah ne mu ba za mu yi ba. Bayan sun fito daga mitin suka samu manzo Allah suka ce mun yadda da jizya ba wani taron Allah ne, samu wani wanda yake amintacce daga cikin mutanen ka tura shi garin mu ko mun yi alƙawali shi kadai zai je gari guda namu, amma duk abin da yake haƙƙi ne naku za mu tattaro mu bashi ya taho da shi na jizya. Sai manzo Allah ce zan tura muku amintacce, haƙiƙanin amintacce. Sai kuma hankalin sahabbai ya tashi, amintacce, haƙiƙanin amintacce, kowa sai ya zara ido cewa ina ma ni ne. Duk sahabbai suka taru suka zazzare ido, kowa yana cewa har wani daddagawa yake haka dan dai a hango shi daga nesa. Sai manzo Allah ya nuna Abu Ubaida ibn al-Jarrah, yace wa hadha aminu hadhihi al-umma, wannan shine amintaccen wannan al'umma, ta shiga je ka bi su. Abu Ubaida ibn al-Jarrah, kaga wannan bishara ce babba, falala ce a gare shi. To kaga da haka aka riga aka rufe maganar da su, ba sai da sun yi mubahala ba. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Imam An-Nasa'i ma ya rawaito shi in ban manta ba, haka Imam Ahmad bin Hanbal daga Abdullah dan Abbas. Abu Jahil ya zo ce da manzon Allah, in har ya je yana sallah a ɗakin Ka'aba a gaban mu, wata rana sai na bari ya sujada in ɗauki kafata in ɗora akan wuyansa in take shi. Sai manzon Allah ce duk ranar da ya haka kuwa mala'iku za su sauka da rana ana ganin su damke shi su tafi da shi. Shine kallala illam yantahi lanasba'an bin nasiyatin kazibatin khati'a falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Aka ce manzo Allah la tasihu wasjud, je kai sallar ka kar ma ka damu, yazo ya taka kadin ya isa. Abu na biyu, Yahudawa da Qur'ani ya kalubalance su, wanda suka yi da'awar aljanna ta su ce, Allah ce in kana lakum ad-darul akhiratu menene khalisatan min dunin nasi fatawunna wal mauta in kuntum sadiqin, in dai da gaske ne gidan lahira ke bance yake gare ku banda sauran mutane, ko nemi mutuwa inda gaske kuke yi. Manzo Allah ce law tamannawul maut lamatu wala ra'aw maqa'idahum minan nar, inda sun ce mun yadda mutum a nan take za su mutu, kuma daga nan ma za a yi musu hoton mazaunin kowannen su a cikin wuta. Abu na uku, waɗanda maza Allah ce ku zo mai mubahala, ta'ala da abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana, inda sun yadda sun fito da sun koma gida ba tare da ƴaƴa ba tare da dukiya ba, duk gaba ɗaya za a halakar da gidansu a dulmiyar da ƴaƴansu da iyalinsu. Da haka su sun haka, da haka ba su yi muƙabala ba. To da haka anan sai malamai suke cewa shin ya halatta akan wani abu na addini da malamin gaskiya yake kira zuwa gare shi, ya san gaskiya ne, mas'ala ce wanda yake ko dai wanda ya bi ta yana kan gaskiya, wanda ya kauce mata yana kan bata. Mas'ala ce dalilanta sun fito na sarari a addinin musulunci, sai wani ya masa inkari, ya halatta ya nemi a yi mubahala shi da wancan ko bai halatta ba. Malaman sunna suka ce ya halatta, ya halatta.
kai ne ka zo ka ce wallahi tallahi salatul fati ba salatin annabi bane, sai wani ya zo ce a salatin annabi ne, sai ka ce to mu ba hala mi tara alatsi ne, duk wanda yake makarici a tsine masa. Kai ne ka ce wallahi tallahi a qur'ani ko hadisi ba inda aka ce ayi sadakar 3, ayi ta 7, ayi ta 40, ayi ta shekara, ayi maulidi, sai wani ya ce akwai su, sai ka ce zo mi tara alatsi ne, a tsinewa makarici ni da kai. Ya halatta ka faɗa shi kuma in ya isa ya fito. Kuma malamai suka ce in ya isa ya fito ba zai iya fitowa ba. Shi yasa ba mu zafafa harshe ba idan kun lura a karatu ta kan baya. Na ja muku bakin yau zan fassara muku kila dan saboda ayar ta dace. Na taɓa faɗin cewa tsakanin malamai na sunna da suke kira zuwa ga gaskiya suke kokarin ɗora mutane kan hasken Qur'ani da hadisi, da malamai na bid'a da ke jan mutane akan labarai da surutai da mafarki da karama da waliyai da shehuna na ƙarya da suke yi, tsakanin waɗannan mu mun ce waɗannan ababe da suke faɗa akwai kurakurai masu tarin yawa a ciki waɗanda ba su da asali cikin Qur'ani ko hadisi, su kuma sun ce a mu ne makiya annabi makiya waliyai. To sai nake cewa ya Allah duk wanda yake kan ƙarya mu da su ubangiji ta'ala ka kunyata shi. Nace kuma in sun isa su faɗi haka, kun taɓa jin sun faɗa? Kaga ban ce ba ma a tsine dan lafazin tsine wa kila da nauyi, wani zai ce malam Ja'far yayi Allah tsine, ban yi ba cewa ko ba haka ba. Nace ya Allah duk wanda yake kan ƙarya a tsakanin mu ka kunyata shi, ya Allah duk wanda yake kan gaskiya ka taimake shi, wanda yake kan kuskure ka shiryar da shi ya gane ina ne daidai. Su je su yi haka, mu ba ta muka a kunyata su ba, a'a mai ƙarya a kunyata shi. Kuma wani salo da yan bid'a suke bi, wato salon da Laraba ke cewa ramadni bida'iha wan sallat, wato abinda Hausa ke cewa sai mai kashi yawa mai tusa dariya, ma'ana shi yana bid'a kuma sai ce dan bid'a wai shine kuma dan ahlus sunna wai shine dan bid'a. Sai ka suna cewa yan bid'a sun ce kaza, kaga bar da sahu ne, su fa su ne suke bid'ar, da ita suke ci su sha su yi gida su je umara su je makka su yi komai da bid'a suke ci, ƴaƴansu ma an ciyar da su da bid'a, ita ce sadakin auren su, amma ahlus sunna ku sunna qaulan wahidan. To amma tare da haka sai ka ji suna cewa yan bid'a yan bid'a yan bid'a, wannan dabara ce ta da sawu. Mu abin da muke so shine ya ubangiji dukkan wanda yake kan bid'a Allah ka rusa shi, ya ubangiji dukkan wanda yake kan sunna Allah ka taimake shi. In sun isa daga nan zuwa ƙarshen azumi su yi wannan addu'ar mu ji. Abu ne mai sauki